Yaro. Ai ni ne. Very slowly. Tapi hankali wala. Ina kita ni hankali mala. Ina kulawa da wani abu mana. Kai wani abu da tiji Allah ji mai gane shi fa. Yana cewa baba dala in zaka tafi ka rika duniya ina gani saboda kan abu ne rika bige shi mana. Kita wa hankali dala. Rika tafiya hankali very slowly. Yaro akwai dadi ba. Yaro wala an ka zo su fara sai na shanu zai siya muka. Very comedy comedy. Wala. Boy, that much. Yan wa da kina ga na bishi hankali ne. Saboda ba so abu da zai ce ba shi. Ya so ina tafiya na rika tafiya hankali very slowly. Ko kita wa hankali ko. Hankali ko. Yaro wala very slowly wala. Hankali ko zaki tafiya hankali. Kiya keli ba abu ya ba abu ba na so ya rika buge. Sai wa hankali wala. Yaro akwai dadi ba. Yaro. Ai ni ne.